Yusuf Ɗorayi ƙwararren jarumi tilo a masana'antar Kannywood da yake fitar da waƙoƙin soyayya masu zafin gaske masu nagarta, waƙoƙin da suke son dubbannin ra'ayoyin mutane yake bambanta domin su nishaɗantu kuma su fahimta su ji jikinsu yana shekin ɗin soyayya. Wannan ƙwararren jarumi dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ya ƙware gurin tayarwa da shahararrun manya-manyan masoya fil ɗinsu domin ya bayyana a filin gaske domin su ji sun nishaɗantu kuma suna sha'awar junansu. Wannan hazikin jarumi kuma fasihin gaske wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararre ne, jarumi jajirtacce kuma gagarbadau. A baya mai sauraro in baka sha'afa ba kuma baka manta ba, mun saka muku wata zazzafar waka mai zafin gaske, kaɗan daga cikin irin wannan zazzafar wakar da wannan jarumi isa kan muku kenan. A wannan lokaci kuma za mu kawo muku ƙarashin zazzafar wakar nan mai zafin gaske da muka saka muku kaɗan daga cikin irinta, wadda shahararren jarumi dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi saka muku ita insha Allah nan da ba da jimawa ba. Abin da muke bukata da kai mai sauraro kuma mabiyin wannan channel tamu mai albarka mai alfarma, ka bi mu a sannu a hankali, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana nishaɗantuwa da wannan shahararriyar channel tamu mai albarka kuma mai alfarma, ka bi mu a sannu a hankali. Ƙwararren jarumin nan dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi jajirtacce ne kuma haziƙin gaske, wanda ya jima yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Ƙwararre ne wadda duniya ma kuma ta yarda kuma ta lamunce da jarumtakarsa da haziƙantakarsa domin ina nishaɗantar da masoya. Ƙwararren jarumin nan dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararre ne wadda duniya take mararin jin zafafan waƙoƙinsa masu zafi, domin waƙoƙin shi suna nishaɗantar da shahararrun masoya da kuma 'yan koyon soyayya ma baki ɗaya. Ban kuma kushe ku bane masoya na kuma ababen alfahari na da cikin wannan channel ta mai albarka mai alfarma. Wannan haziƙin jarumi dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararre ne kuma jarumi jajirtacce, domin ya jima yana nishaɗantar da masoya masu nishaɗantuwa da wannan channel ta mai albarka. Mai sauraro, domin nishaɗantuwa da wannan shahararriyar channel ta mai albarka, ka biyo mu a sannu hankali, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta da nishaɗantar da ku masu sauraro kuma 'yan uwana ababen alfahari na cikin wannan channel ta mai albarka. Shahararre ne kuma haziƙin gaske kuma haziƙi fasihin gaske, jarumi jajirtacce, namijin mazaje gagarbadau, wanda isa ba fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi haziƙi kuma fasihin gaske domin